lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallah. Wai ne wannan? Ban ga kowa. Kashe mala'ikan ɗaukar rai ta ko ta ina? Ina aka bullo min. Da zan ɗau mataki a kan. Wallahi fitsari ya matso ni. Allah zai kore ni. Zai kore ni, zai kore ni. Ina da tayo ina ina kwanan kafe wacce wallahi kaga an kawo ta zan sa ta wannan garin da ku ciro abu lafiya wallahi mafarki yana zama gaskiya wallahi ina bacci a zaman nan da ne ina lazumi bacci ya dauke ni sai ne mafarki ka zo da wannan waya kana ta zumbuda ba to gare ya tabbata a kanka kafin ya tabbata a kaina baba kuma sai ya wayo da ba da ku ga kuri na kwatanta da kai kwatanta da kai yaro likita ya zo min a mafarki amma fa na zami duk da mafarki ne wallahi bayana kamar an leƙa min asabari duk ya burtun irin wannan ne sai kai tsammani mazanin dare ne in halinka ne gobe za ka ƙara dan da yaron nan ya fara zuwa min a mafarki ya fara duka na wallahi in ba tashi ne a tsaye ba wata rana zuwa zai turmushe ni yadda nake dinnan kamar kilishi ba wahala kare da yaron ba kana ina wallahi nan din ba biyo ka zan ta saka